Mutane sun zamo abin tsoro, su ne sun ka gaji kura daji. Gurɓataccen halin mu ya sa duniya yau ta canza. Mutane sun zamo abin tsoro, su ne sun ka gaji kura daji. Domin yayi sannadin wannan zamba cikin aminci ya biya gurbata rayuwa. Ina mahita ga wanga zamani, gurbataccen halin mu ya sa duniya yau ta canza. Mutane sun zamo abin tsoro, su ne sun ka gaji kura daji. Domin yayi sannadin wannan zamba cikin aminci ya biya gurbata rayuwa. Kai menene matsalan mu? Ni dai ba riƙon amana, kai ma baka riƙon amana, shi ma bai riƙon amana, wancan bai riƙon amana, yara ba riƙon amana, manya ba riƙon amana, mata ba riƙon amana, maza ma ba riƙon amana. To dan Allah yan uwa mu taru mu gyara. Gurbataccen halin mu ya sa duniya yau ta canza. Mutane sun zamo abin tsoro, su ne sun ka gaji kura daji. Domin yayi sannadin wannan zamba cikin aminci ya biya gurbata rayuwa. A daina danniya, sawun giwa ya bar take na raƙumi. Kai kuma raƙumi ka bar shanye ruwan kasko na kaza. Gurɓataccen halin mu ya sa duniya yau ta canza. Mutane sun zamo abin tsoro, su ne sun ka gaji kura daji. Domin yayi sannadin wannan zamba cikin aminci ya biya gurbata rayuwa. In mun samu shugabanci milkin danniya muke yi, gidana in an bincika milkin danniya nake yi, shagona in an bincika milkin danniya nake yi. In ka zo kamfani na milkin danniya nake yi, a duba can ma'aikata ta milkin danniya nake yi. In yau an kai ni deshe milkin danniya zan yi, yau in na zamo fasayye milkin handama nake yi. A siyasa an zaɓe ni mer milkin handama nake yi. An yi nome na furefe kai sai handama nake yi. A siyasa na zamo gubernar kai sai handama nake yi. An zaɓe ni dan majalisa ni sai handama nake yi. In ni zamo minista sai handama nake yi. An zaɓe ni shugaban ƙasa sai handama nake yi. Yaya za mu yi mu zauna lafiya lau yan uwana? Gurɓataccen halin mu ya sa duniya yau ta canza. Mutane sun zamo abin tsoro, su ne sun ka gaji kura daji. Domin yayi sannadin wannan zamba cikin aminci ya biya gurbata rayuwa.